Cin da yaya Hamza ya min a falon gidansu. Yaya Hamza dai yayan ƙawata ce. Na je gidansu ƙawata na tafi. Babu kowa a gidanmu, hakan yasa na ce to bari in je gidansu Amira mu zauna ni da Amira. Bayan na tafi gidansu Amira sai na samu Amira ma ba ta gida. Sai babarsa Amira ce kaɗai a gida. Sai baba take ce mu ai Amira ba ta nan. Ta tafi gidan yayarta kenan. Wato ita kamar sista take a gurinmu. Kun fahimce ni? Ku bi labarin nan dalla-dalla don ku fahimci yadda abin yake, sannan ku cire yadda Rex yake a cikin labaran. Kun fahimta? Sai baba mu ta ce to ni ma fa zan fita gidan suna. Sai na ce to baba ba damuwa, bari in kama miki aiki. Sai na dan tattaya ta aiki ne daya biyu irin like ka samu baba ka tana aiki, bari ka taya ta. Na taya ta aiki dai sai ta ce min to in zauna in jira ta, bari ta zo. Sai na yi sallah. Da na yi sallah a falon azhar ta yi, da na yi sallah sai na ce to bari in dan shingida haka. Sai na kwanta. Da na kwanta sai na tashi na kwanta akan kujera, irin bacci ya fara kama ni. Sai na kujera na kwanta. To ashe ban sani ba baba ma za ta fita. Bayan ta gaya min idan ta gama aiki to jira nake dama, idan ta ce za ta fita sai mu fita tare da ita sai in koma gida. To ashe babu kowa a gidan daga ni sai ita sai baba mai gadi. Bayan ina kwance kenan a falo, bacci na yayi nisa. Can sai na ji kamar ana shafa ni. To a bashe ban sani ba, wawan kwanciya na yi, yaya Hamza ya shigo ya ga pants ina ya dan bayyana. Kawai sai na ji ana shafa ni, kuma shafa nan ma kawai irin directly an ɗauki yatsa ne ana shashafa min gefen farji na directly. Ha'a, ina cikin bacci sai na ji kamar ana tattaba min gaba na haka a hankali a hankali. A'a, sai na tsorata. Sai na ce ko mafarki nake ko ba mafarki ba. Sai ne na maze na ce bari dai in ci gaba da jin abin mamaki. Sai na ci dai ana ta min wasa, aka fara taba min dan tsakana, ana kokkokawa ana wasa da shi. Duka na dauka wai wasa nake yi. Sai na mafarki nake yi ko kuma tunani nake. Sai na bude ido na a hankali, saboda duk tunani na babu wanda ya isa a gidansu Amira dai ai min wannan abin. To bai yi tunanin cewa waye zai zo ya min abin. Da farko tsorata ne, na dauka ko aljanu ne suke yi min haka. To dai at the last dai na ji daɗi, ko ba haka ba, ina jin daɗi dai abin da ake min. Amma dai sai na ce to bari in ci gaba da nitsuwa saboda in tabbatar ya me ake so a yi min a wannan lokacin. Kawai sai na nitsu. Bayan aka ci gaba da tattaba ni sai na bude ido na a hankali, sai na ga yaya Hamza. Sai na razana na ce yaya, sai ce arin ya ce na yi shiru haka. Sai na ce yaya, sai ce ki shiru. Sai ce ki shiru kanwata, ina zuwa, wani abu nake so na cire miki a gurin kinji. Sai ya ce mishi to. Na gyaɗa kai irin alama, ban ma bude bakina ba, na gyaɗa alama. Sai ya ci gaba da min haka yana tattaba. Kawai sai na ji ya saka bakinsa a gurin. Wayyo Allah, na ji ya saka bakinsa a gurin. Kuma fa ka kumanta bai fa cire pint din ba, kawai ya dan ja gefe ne haka, ya dan ja shi gefe ya zura bakinsa yana tattaba gurin. Na ce wayyo yaya, wayyo yaya. Ya ce kanwata akwai daɗi. Na ce sosai yaya kar ka bari yaya, ina umma kar ta gan mu fa yaya, kar ta gan mu. Ya ce umma ba ta ni da ke ne a gidan nan, kuma na rufe falon babu wanda zai shigo yanzu. Kin ji kanwata, ki bani haɗin kai. Kin ji kanwata yana ta kira na, yana ta kanwata. Sai na ta kiran suna na yake, yana ta kanwata, ina yaya na, yaya din Allah yaya. Wayyo, sai ya saka bakinsa kan farjina yana tsauko su. Ni ban ma taba sanin akwai irin daɗin nan a duniya ba sai rana. Yana zuƙo daɗin sai ya saka yasansa haka yana caccaka min gabana. Ina wai shi yaya wai, yana cewa da daɗi kanwata da daɗi. Na ce eh. Sai ya cire tsina. Da ya cire sai ya ce to ki rike a hannunki. Da na rike a hannuna kam bai fa cire min kaya ba saboda tsaro. Na san duk abin da yake saboda tsaro ne. Ya ce ki rike pint din. Ya rike, ya buɗa min zani na, ya ci gaba da wasa da gurin. Ya cire, shi ma fa bai cire wandonsa ba, kawai zuge zab din ya cire button din wandon. Kawai sai ya matso kusa da farjina yana goggoga min gurin, a hankali yana gogawa. Ya ce kanwata da daɗi. Na ce sosai yaya da daɗi yaya, kai ta min yaya, kar ka bari. Yana ta yi. A ranar na san cewa wai ana wani abu wai shi saduwa, amma fa kar ku manta bai sadu da ni ba. Iyakacin wasan yamin a rana yana ta kokkoka min har ya gamsu, ni ma na gamsu. Sai ya dauko hankici din shi ya share gabansa, ni ma ya share mu.